Wacce shi ne bata miki tumatir na jikakin da shi dazu. Sai ki ci gaba da abin da kike ki manta da al'amuransa. Almost everyone have the hankering to be famous, to be important, to be admired, to be unique, to stand out and to be coddled by the public. Ban taɓa tsammanin zai iya aikata kisan kai ba. Wai da gaske ne ta mutu? Abokin aikinki ya kashe ta. But stardom is a delicate and dangerous creature. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited presents a film on stars and stardom. Gadar Zari. Yes, I want to see him. Akan mutumin da ya kashe Hajiya ne. Yana nan a gidan mu yanzu haka yana cin abinci. Famous film star wears a Rashi. Idan ga 'yan sanda ko soji a area wurin, to kar ka shiga cikin gida. Gadar Zari. Samarin yanga sun guji matan burga a kalaman kauna za a ji mai daɗi duba. Samarin yanga sun guji matan burga a kalaman kauna za a ji mai daɗi duba. Dan mazarin sau, kauna dan mazarin sau, dan mazarin sau, kauna dan mazarin sau. Gadar Zari.
Gadar Zare, a Tahir I Tahir concept. Dan mazarin so, kauna dan mazarin so, so. Ni kai na gani kuma kai na tafi, kai na hange. Na san mai san sauran ra'ayi, ba na waige. Muryar da ka yau zakin da ta yi, tamkar goge. Rawar da na yau ta sa na bari, mai yin bege. Samari sai dai hange, na san ba dai muku waige. Ai sai bango ya zage, za a samu bakar mai bege. Gadar Zare, frustrated by lie, wanted by the law, targeted by the public. Sorry for the inconveniences. Life changed forever. Captain Zakari. Gadar Zare, the prince of present time. Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Haruna Talla Mai Fata, Abdullahi Zakari, Aisha Ibrahim, Rabiu Ibrahim Daushi. Gadar Zare, Gadar Zare. Baka da aiki. Lafiya dai wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Come here. Menene kana fada? Wanda ya kashe wannan mata yanzu na ajiye shi a farka. Kai menene aikinka? Taxi nake yanzu na kawo wata mata ne sai kuma shi ma can taxi ya dauka na kai. Gadar Zare, produced by Tahir I Tahir and directed by Falal Dorai. Ranka idade a goba. Sai ka ce bulbuli. Beware, stardom can be harmful. It has ruined a lot of people.